gwanin sha'awa. 'Yan jarida da hukumar ku san ba sa tare da kai, amma mu muna tare da shi ai. Kai kuma waye kai? Kairaj Patel. Speta Kairaj Patel. Speta Kairaj Patel, kada ka sake wata magana har sai an ma magana. Kan hakan ka garkame bakinka, idan ba haka ba za ka tsinci kanka a matsayin constable. Wace irin hukumar 'yan sanda ce za ta buƙaci irin sa ni san ban fahimta ba. Zagagurin sashen hukumar 'yan sanda ATS. A shere nan ka ne. Daga ina ka samu wannan tunani? Daga hukumar 'yan sanda ta Los Angeles, America, SWAT, sashen makamai na musamman da kwarewa. Domin yakar ta'addancin zamani da kuma ƙananan tantirai duka, muna buƙatar sashe mai kwarewa, zafin nama da kuma hadari. Kwarewar ku ba? Gaya min wani shashashen ne ya ba ku lasisin kisa? Kwamishina Krishnamurti. Shin ba yanzu ba na ce duk wanda ba da shi nake magana bayar famun baki? Na faɗa ko ban faɗa ba? Ba cewa ne a rufe mun baki ba? Saboda haka me zai hana kurban baki? Yaushe ka shigo da waɗannan shashashin cikin gidan wasan koraka? Daga makarantun bada horo zuwa ofisoshin 'yan sanda daga yankin Maharashtra. Na zaɓi mutane guda 27 cancantattu waɗanda suka yi harbi kuma waɗanda za su iya fada da tantirai.